Assalamu alaikum ɗan uwa da abokan arziki maza da mata. Ina fatan kowa yana kamar yadda nake cikin koshin lafiya. Kamar yadda kuka sani sunana Nura FKD. Sannan ina mai tallata muku YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗanmu na TV. Ku shiga a YouTube channel ku sacin da wannan sunan, kar ku manta fa Ɗanmu na TV. Za ku ga fina-finai masu ƙayatarwa kamar su Sai na ga Ahmad Musa. Sannan kuma za ku ga wani shahararren fim wanda ake kira Ni da Yayana a Ɗanmu na TV. Haka ne? Haka ne, Ɗanmu na TV. Assalamu alaikum. Masu bayani. Sunana Dauda ɗan Small, wannan kuma sun da yaran abu. Mai sauri ku mana su cikin mahimmancin sannan mai suna Ɗanmu na TV. Za ku samu wani ƙwararren sannan mai suna Sai na ga Ahmad Musa, sannan kuma da wannan shahararren fim nan mai suna Ni da Yayana. Ba kai bane yayan nan. ai Nura Obi ne yayana. waya wani kuma awali ne mai gidana. Ɗanmu na TV sunana Dauda ɗan Small da yaran abu ne. Da rabana. Wani ba wahala. Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Nobaransi. Ina mai farin cikin tallata muku wannan YouTube channel namu na mai suna Ɗanmu na YouTube TV channel. Saboda haka masoyan da masu muna so ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin kallon ƙayatattun fina-finai da muke sake muku kamar Sai na ga Ahmad Musa da Ni da Yayana. Muna sauraron ku. Allah ubangiji ya ba mu sa'a inda rabbana. Assalamu alaikum jama'a. Muna ci gaban tallata muku sabon channel din namu mai suna Ɗanmu na TV. Ku da subscribe sannan ku like, insha Allah ku za ku samu fina-finai masu kayatarwa kamar irin sa Sai na ga Ahmed Musa da babban fim din nan mai suna Ni da Yayana. A gama lafiya.